son Arewa. Wato ana yi da Muhammad Son. Allah na gode, thank you ya Rabbi, dan kai ke kula da ni oba people na so na thank you ya Allah, dan kai ke rike da ni kuma kai ne gata na thank you ya Allah. A'udhu billahi shaitani kuma binari yaro ne rikal balarabe you can call me bashir, ni ban fada ba na hasada wanda ya fi ni dole ya fi ni ai ba dan Allah ba ai da ba ku san sunana ba ba dan Allah ba ai da ba ku san fuska da ba ai ba dan Allah ba ai da ba ku san yana nan ba ai ba dan Allah ba da tun maki asin shege ne kano da jigawa ne da fasan ko da ke mun ma adama wani da shara ta ga yake ni zan so ne zan so Muhammad Son Arewa.